nan kuma za mu yi dubi ne akan short E da long E, ma'ana a cikin kalmomin da wasalin E yake zuwa a matsayin short ma'ana gajeren wasali, ko kuma a matsayin long a matsayin E ce amma gajeren wasali. A misalin inda take zuwa gajeren wasali, duk wanda suke nan layin wannan column ɗin sun zo ne a matsayin gajeren wasali, ma'ana wasalin E ne amma gajere. Nan kuma sautin inda duk na jawa layi ɗin nan sautin wasalin E ne, sautin wasalin E za a furta shi da shi, amma dogon E ma'ana wanda ake yi masa ja, ma'ana wannan ba a ja, wannan kuma in an zo faɗarsa ana ja, ma'ana wannan ba a ba da ƙarfi, wannan kuma ana ba da ƙarfi, duk wanda suke ƙarƙashin wannan rukunin kenan. Misalin wannan za a ce sit, wannan kuma sai a ce seat, an yi ja kenan. Wannan it, wannan za a ce eat, wannan bin, wannan been, wannan pill, wannan peel, wannan chip, wannan cheap, wannan still, wannan still, wannan rich, wannan reach, wannan lip, wannan leave. To abin lura har yanzu da sit da seat sautinsu kusan in mutum bai kalli, in bai tsaya ya lura ba, garin ya karanta su, garin ya faɗe su a cikin magana in ana yin turanci, to in garin ya faɗi sit ya ce seat to ya canza ma'anar, ma'anar ta canza. Misali kamar nan garin ya ce still ya ce steel ya canza ma'anar misali. To sai mutum ya lura, misali ya kalli kowanne kar ya je ya ba da matsalar da ba a so ta wurin isar da saƙo, maimakon ga saƙon da mutum yake so ya isar ya zamanto ya isar da saƙon da ba shi yake so ya isar ba. Misali to abin da nake so a ƙarshe shi ne now find 10 more examples. Mutum ya samo ƙarin misalai 10 na irin waɗannan inda bambance-bambancen E ta zo a matsayin sautin E gajeren sauti, ko kuma E a matsayin sautin E dogon sauti wanda yake da ja, ko kuma wanda ake ba da ƙarfi wurin furta shi.